mun zo gidan yayanmu ko sannu ba za a mana ba balantana a bamu ruwa mu sha. To me hali yana fasa halinsa ne? Ai bai kamata ma ki wannan maganan ba. Tunda kin san cewa ma wajen yiwon mu muka zo ba ita ba. Ita din banza? Balantana kuma ni ba abin da za ta bani na ci ko sha a gidan nan in ci. Ba abin da zan ci da zai fito daga hannunta. Allah ya tsare mu. Sannunku da zuwa. Kun ga halattattun baƙi 'yan amana. Ku shigo mu shiga ciki. Ai sai ku gaya mana wa'inda ba halattattun baƙin ba. Daɗin abin da ya gidan wanmu ne, dole mu nuna kisa da takama. Waɗannan gwangwanayen fa daga ina suke? Ke ma dai kya tambaya. Ga gidan wannan tsohon mai zama a dindin bishiya yana caca. Ke dakata Wasila, kyale su. Ai idan gero bai kasa fitar da irin maiwa ba a ga laifin dawa ba. Shashashan banza. Ke Farida, har yaushe kika samu wannan 'yancin da zaki faɗi wannan maganan? Kaka 'yar cirani, siyan talaka kenan. Wallahi ko yau muka ga dama sai mun sa an fita da ki. Ke ɗin banza? To ku tambayi ɗan uwan naku, ya fi kowa sanin matsayina. Dan Allah mu je Wasila ku shigo. Lallai yau akwai badakala a gidan nan. Don wallahi sai na haɗa mata wani gurmin da ko shi yaya ko baya so wallahi yau sai ya kore ta a gidan nan bari yayan ya so. Taman can ku kuka ja mana. Sai da na ce mu ku bari mu fara kiran shi kuka ce a tawo ku ai azabar baɗi. Kun san cewa idan muka zo ba abin da za ta tsinana mana. Har tana faɗi ma me ma take cewa? Wai arziki ko menene mutanen albarka? Tsiyan talaka kenan. An rabo ta ita kuma tana so ta mana iskanci. Wallahi sai mun yi din yanda zamu sai ta bar gidan nan. Ni wallahi ba kaunar ta nake ba tun fil azam ban kaunar yarinyar nan. Tun fil azam shine bai daukan shawara. Amma sai mun nuna mata cewa gidan yayan mu ne sai mun nuna mata isa. Ƙarin iskanci take. Wallahi da ni Allah ya haɗa da wa'annan fitinannin dangin mijin ko? Da tuni wani labarin ake ba wannan ba. Mutane sai ɗan banzan naci? Ai ku kina bani mamaki. Da kika zuba ido waɗannan ɗari ɗan 'yan matan suka tare miki a gida. A wannan ko rabon gado iyakacin shi. Dan Allah ku bar maganar nan. Ya kuka bar su momi me ta ba ku ka kawo mu? Abin da ya samu sai dai halinki na kin mai da hankali shi ke sa ki koma baya. Kin cika korafi an Wasila ni sai in ta zama a haka ba zan taɓa canzawa ba. To Allah ya sa za ki canja. Ba ta sako. In ta ga dama ta yi, in ta ga dama ta tsaya ta ga sanyin hannu. Idan kika san wahalar da momi ta sha wajen nemo maganin nan wallahi ke kanki sai kin tausaya mata. Ba ina karami ya riga ya bushe. Me na wani boyewa? Ai na ga mugun abin da kuka kawo. Yau dai asirin ku ya tono. Kamar ya me muke kullawa? Ke har akwai abin da zamu boye miki ne? To masu mugun abu suna rabo da shi ne? Kinga, je ki daga waje. Ke har kin isa ki kore ni daga wani bangare na gidan nan? Ai wallahi baki isa ba. Na faɗa miki ki fita ko? To wallahi ko uwar da ta haife ki bata isa ta kore ni daga cikin ɗakin nan ba bare ki. An Wasila me yin haka? Gaskiya wannan bai dace. Kar ki gaya min wata maganar banza. Wannan ƴar ficikar yarinya har ta isa to ta zagi mahaifiyarmu ban koya mata hankali ba? Lalle ko zaki san wa kika mara. Wallahi zaki san kin mare ni. Zaki fita ne ko sai na ƙara miki wata marin? Sai ki zo ki mai da niyya. Ga ki ga ni ai. A'a an Wasila dan Allah dakata. Asma'u dan Allah je ki waje. Je ki falo yanzu zan fito in sami ki. Wallahi yau sai kin san wa kika mara da ni kice ne. Kai. Wannan wani irin masifa ne. Kin mun daidai. Ai duk rashin kunyan yarinya bata isa ta tsaya a gabana ta zagi mahaifiyata. Ban koya mata hankali ba. Sha ke ma.
Wai ya aka yi ne? Yau za a yi tashin hankali a gidan nan. Amma ina so ko ku ja bakin ku shiru. Kar ma wata ta gwada rarrashi na, kan ma wani ya rarrashe ni. Ke kuma me aka miki? Ku bari hukuncin da zan ɗauka zai ba idanuwan ku amsa. Wannan wani irin maganan banza ne wannan? Idan zagin ki aka yi ki gaya mana mu shiga ciki mu cashe musu. Kai malam, kai abu da jiki mana. Ka tsaya kana yin abu sai ka ce wata mace sai ka ce wata suwai ba. Ka dirza abin nan da Allah in yi ta kuma. Allah bai kai hakuri malam. Ina yin daidai bakin gwargwado na. To tun yaushe nake zaune a nan wuri. Babur ɗaya da naka wanke har gobe a taya kake? Allah bai ba fa a zaune ka ganni ba. Rashin kunya za ka yi mu? Ba maganar rashin kunya. Will you keep quiet? Kai hakuri yanzu za a gaba ma. Kuna tara su ma haka kawai kuna yawo kuna ɓata tarbiyyar 'ya'yan mutane. Kai wannan criminal yawa. Ina daidai bakin gwargwado na Allah. Hello. Yes, yes. Ayya. Ai ga nan zuwa yanzu. Karki da yanzu zan yi shi. Insha Allah. To ina godiya. Gafara da Allah kana bata mutane lokaci. Allah ya rafa bari a ƙara samun yanzu. A ƙara sami. To kuɗin fa. Allah ya isa kuɗi na. Dama haka kuke. Allah ya isa. A gaskiya Rabi'atu ban goyi bayan hukuncin da Asma'u ta kira shi dauka. Saboda me? Saboda ya ci ba zai ji daɗi ba. Ai dama bai kamata ya ji daɗin ba. Yanzu duk wannan kayan aiki ne? Mana. Dan ma baki ga wanda mun ta haɗawa a tafi da riya ba. Da sai kin nutse saboda takaici. Allah ya bar mana momi. Amma me yasa bata faɗa min za ta je ba? Ai da na ba ta sallau. Taɓi jam, kin fa san halin momi. Abin da ta tsara ya fi abin da za a kawo mata daga baya. Haka ne? To dan ma baki ga wani mugun asiri da ta haɗawa Anti Nafisa ba. Amma fa sai dai ita ta kashe kuɗaɗen da ba za ki iya ɓatarwa ba. To ni me kika ɗauke ni ne? Matsaluwa, ta ya ake iya fuskar 50,000 a gurinki? Barantana irin wa'annan maƙudan kuɗaɗen. To wai tsaya Samira, ke nawa kike iya fitarwa? To ai ni ban riga na yi auren ba, balantana a irga nawa zan dinga ɓatarwa. Shi ko an girma fa. Ku bari dai ku gane auren, wallahi duk sai na sha gaban ku. A to muna jira. Mu gani amma sai dai in kin canza mijin da zaki aura ba wannan mai matacciyar zuciyan ba. Zan ba ku mamaki. जिंदगी चोरी गम में ना है, जिंदगी चोरी गम में ना है।
Hello, baby. Ai na ƙara so ina ƙofar gida. Yawa sai kin fito. To, shi kenan duk yadda kika ce haka za a yi. Amma gaskiya ba ni da 200,000 yanzu a ƙasa. Wallahi kwana biyu ne ya ɗan shiga biyu. Kusan yana gina kamfani a Kaduna. So duk kuɗaɗen shi ya sa su a cikin gini. Amma dai zan yi ƙoƙari insha Allah ko wani abu ne a samu. Ke ko Farida, 200,000 ne zai gagare ki? Ta! Ai ko kina ruwa wallahi. Gaskiya ne, sai a ci gaba da ɗaga wa miji ƙafa har ya samu damar da zai ɗauko kai kayan miki cikin gidan nan. Kin ga daga lokacin sai ki ji daɗin matse hannu. Ai ko ki faɗa mata wallahi gaskiya. Haji, ki ce kina nan ma aka yi wannan aika amma aka samu wata ta galla mata mari? Suna ina waɗanda suka yi wannan aiki? Yawanci. Dakata, wannan wani irin rashin hankali ne wannan haka? Ɗakin matan aure ɗin za ka shiga? Ai mu ba ɗakin mata aure ba, ko tana ɗakin da yake cikin ɗakinta. Za mu shiga matore tun mu aiki mu tun dai muka samu order so obe kawai biki. Mu nan dai ba mu iya wannan tsarin naka ba, sai ka jira a fito ma da su. To, ta shiga ki je ki fidda su. Je ki fito da su. Sai sun ɗanɗana hukunci, sai sun tabbatar sun kare doka kuma doka sai Wai Asma'u wani jaraba ne ya kawo ki cikin gidan nan da zaki dinga faɗo min ɗaki haka kai tsaye babu ko sallama. To koma dai menene? Duk abin da aka kasa a kasuwa riba ake nema. Yadda aka neme ni aka takale ni da rigima na karɓa. To haka yanzu ni ma zan fara girba ba mutum abin da ya shuka. Wai kyau wace irin tsararriyar yarinya ce? Akwai sa'arki a cikin nan ne? Farida, yanzu ga polis nan, ki gaya musu su fito su je ko kuma shi ya shigo ya kama wanda zai kama. Wallahi da kun bar ni da yarinyar nan sai na yi mata tsinannen dukan da ko iya tashi ba za ta iya yi ba. Polis a cikin gidan nan? Yanzu dai ai magana ta ƙare ko? Mu je mu gani wani matsiyaci ne. Runguma ta rage a bainar jama'a? Ina ne kuma dan keɓe? Okay, ku ne bloody criminal ɗin da kuka kwaɗa mata mari ko? Kuka doke doka kuka yi rugurugu da ita ko? Wallahi kai dai baka isa ka ɗauke ni a cikin gidan nan ba idan kuma baka fita a gidan nan wallahi sai nayi maka ihu. To ai ko ba ku ba, ko ni nan kaina da nake zaune a nan wajen wallahi ba zai fita da ni ba. Kai Aunty Maryam, yanci na fa yake ƙoƙarin ƙwatan mu. Au to. Ai ko sai kin je inda za a hukunta ki ko kuma mu hukunta ki. Ai ga wuri ba a nuna bakin suma. Ki sa hannu kirama mata mana idan kina da rabo ke ma ki karbi na kirabon. Dan duk wanda yake son jin zafin barkono to wallahi ya shigo gona ta. Dana tsakanin ki akan me zaki dafa gafarar ta duk miyar kuka ta lalata min naki. Ni kike wa wannan rashin kunya? Ba a haifi ɗa macin da take ɗaura zani da ta isa ta mare ni ba. Malam waye baka izinin shigo min gida ba tare da izinin mijina? Ai tun da kika ga sha zuma ma, kin san zaki ne ya kawo shi. Inda babu mai laifi ba abin da zai kawo ni gidanki. Saboda haka na zo in yi arrestin ɗin mutane. Hello yallaɓai. Please kana ina? Ba lafiya ba. Su Asma'u ne suke so su tayar min da hankali a cikin gidan nan kuma har sun ɗebo ma Aunty Wasila 'yan sanda.
Yawwa dan Allah kai sauri. Saboda ba na so a zo a yi abin da ba daidai ba, ka san halin anti Wasila sannan ka san halin Asma'u. Halo? Ranka ya daɗe, yanzu na shigo gida ban daɗe dawa ba. Yau sai na ga uban da ya tsaya muku ke mutane wulakanci a gidan nan. A gaban nawa? A idan na ma za ki rashin wannan mutuncin? Yau sai na ga uban da ya tsaya muku ke mutane wulakanci a gidan nan. A gaban nawa ke wannan magana? Yaya wallahi baka san me suke kullawa bane. Kuma me suke ina ruwanki? Yaya. Idan baki rufe min baki ba zan tattaka ki a gurin nan. Wuce mu je ciki. Ku shiga mu je ciki gaba ɗaya. Ga abin da ƙanninka suka yi min ko? Dan sanda har cikin falo? Waye baka dama ka shigo min cikin gida? Haka aikin naka a koya maka a wajen aikin? Yayi ni fa na shigo da shi. Oke, ke kika shigo da shi saboda gidan ubanki ne ko? Ke ma zan jiyo ta kanki, kuma ina nan zan zo kanki. Babban za babbar wofi. Wani division kake aiki? Ka toge division. Waye kira ka? Asma'u ce ta kira ni. Ka yi sa zan ɗaga maka kafa kawai saboda kanwata ce ta kira ka. Don haka ka fice ka bar min gidana. Get out. Ka fita mana. Ko kuma gaba ɗayan ku. Na gode muku. Da wannan sakamakon da kuka yi min, dan ne tozarta ni. Allah bai babu yadda za a yi yarinya karama ta zage ni a kyale ta. Na san ban da kima da za ku iya gaya min abin da yake faruwa. Shi sa ku ɗau doka a hannun ko? To daga yau kada da sake ganin wani ya shigo min gidan nan in dai ba abin alkhairi ne zai kashi ba. Saboda haka abin da nake so da ku fice ku bar min gidana. Kada sake ganin ku a gidan nan. Bikin gidan tsohonki ne ki zauna mana.